Ya gari. Baby kin san ni sarkin dagiya ne akan ki wallahi. Ya na san haka. Allah juriya. Komai za ka iya jurewa. Juriya sun yi duka me ba abin da ba zan iya juriya ba akan ki. Suna na sarkin dagiya. Komai za ka iya yi. Ai koran nan ma na gani ba wani abu. Wallahi Allah. Ai haka ne. Gata nan gata. Ai ba wani abu kawai mu ci gaba da magana cikin da komai za ka iya jurewa. Ya na kana yin shi ne. Ai ba na so kana yin shi ka dinga magana ba. Menene haka? Ai na ga miki sarkin dagiya ne dama. Wallahi ni na sani gaskiya gashi fa kana ta daurewa wallahi. To ai wato ne ka dinga fara haka kai ban san kana wasa. Ya za a yi muna wasa ko irin na soyayya haka sai ka dinga wallahi in ki sake duka na idan ba sai na maka miki a wannan ba Allah to ma kawai ki zo kina buguna da bulala ka ajiye ka tsorata ni ka ajiye zan zo ki sake duka na to ki sake duka na in ban ma ke kira abun nan baya ya za ki zo kina duka na da wannan aikin banza aikin yofiye ki zo kina duka na da wannan ni jaki ne ni da ba zan ji zafi ba ne